Legacy Sounds Records. Mercedes, Funky. Taimakon ka nake so shugaba, ni Allah ma ban san shi ba, sai da na rabe ka yabo. Taimakon ka muke so shugaba, mu Allah ma ba mu san shi ba, sai da mun rabe ka yabo. Ya alhayi da ba mini kar na kauce fadin Mahamudu ba, a gada mun zalla ilahana dan wanda ka sai masa murtaba. Kayyo hadari na salatika gun annabu da hamuje ta ba, Ali da sahabu mazan kore tuna annabi ba zai bar su ba. Auliya masoyan annabi na bi ku ba za na shike ku ba. Ummul suraba karimiya sai da ke naga kowa ya iya, duk masoyin annabi dole ne ya rike ki batul mahasumiya. Umma ga mu gare ki a durkusho mun zo ne mu yi miki godiya, da karamsin nan da kike mana dole mu yi murna mu yi godiya. Qurratul ainu samsiya sadaman ki da kyau ba kureshiya. Sakatare bizani na zambulo Allahu ya karo lafiya, kaje ziyarar shugaba kaje ka dawo lafiya. Allahu ya sa wata ran da mu jaje kun kairul anbiya, Allahu ya karo dabbai zalabi dan kairul anbiya. Ya sarif kullum furushi kake a rike daga da mu je ta ba. Taimakon ka muke so shugaba, mu Allah ma ba mu san shi ba, sai da murna kai ka abu yabo. Murakani na gaida imamuna Sheikh Musa imam na gada kuke, burinsa a so na zamul huda ko yaushe annabi saka yake. Baya doro wani munkiri a rike son daha jallaki, kaunarsa kawai ne mafita kowa ya rike si a jallaki. Madalla sai mu yi godiya kun annabi daha mu je ta ba. Assalamu alaika imamuna ni da kai na fake ya so gaba. Assalamu alaika bahasimi mai son ka ba da ya kiya ta ba. Assalamu alaika muraduna banda kai ban son mai bani ba. Assalamu alaika madogaro sa kundum banga kamar ka ba. Assalamu alaika abu yabo taimakon ka nake so murtaba. Taimakon ka muke so shugaba, mu Allah ma ba mu san shi ba, sai da murna kai ka abu yabo. Shugaba ka zarce tafakkuri wai sai ya za a yi maka kishiya. Mai zato sai ke ku rabbana ba da annabi ayyai kariya. Son Allah baya tabbata sai da annabi kairul anbiya. Sallah zakka ma haka ne sai da annabi sirrin zuciya. Sheton Allah bai tabbata sai da annabi kairul anbiya. Wanda ya ce Allah zai rike tabba zai yi masa shirku ba. Allah ne ya koyar da mu yin shirka ko baka sun ta ba. Tunda al'amari haka ne yake ba za mu guje da yin ta ba. Kai jaki karshen jahili na sani ba za ka fahimta ba. Ko ka gane ko baka gane da ci da ilahu ba are ba. Kai mai tabbata ka tabbata Allah sai ya zine maka. Sai ka ga abin nan duniya walla ba ka yin kyawun shiga. Tunda ka tabbata rabu ne ka shiga uku kai ka hallaka. Ba mai kawo maka agaji kai da duma biyan ka sun haka. Wani layi ne muka ja anan duk dana halal bai tsallaka. Taimakon ka muke so shugaba, mu Allah ma ba mu san shi ba, sai da murna kai ka abu yabo. Ya Allah kai mana maganin makiyan Mahamudu su sha wuya. Turnuke kawunan su a hawiya su da duma biyan su gaba daya. Tunda ko ka bar su a duniya ba su bar taba kairul anbiya. Allah dama ka kifar da su yanda kai washe kunnan giya. Kun fito ne baji ba gani dan kare kairul anbiya. Ga kiran da muke wa al'umma duk masoyin annabi an situ. Ya kamata mu tashi jan uwa duk masoyin da haya himmatu. Don kare darajar mai gida dole ne fa mu yi koma mutu. Allah ba zai jure haka in an taba abban bintu. Dole ne fa mu gwabza jan uwa da makiyan da mu jitta ba. Karshe ko da yaƙi ake dole ne mu fito ayyo da mu. Mu fito manyan mu da kankana don kare darajar kasimu. Yaƙi wallahi tana zuwa dole ne na fito na sanar da mu. Yan banza ne suka yoyewa ko na sheja yan jahannamu. Dole ne mu fito mu buga da su babatun uzuri kan shugaba. Taimakon ka muke so shugaba, mu Allah ma ba mu san shi ba, sai da murna kai ka abu yabo. Yanzu kowa da ya tabbata ya san makiyansa a zahiri. Gashi yan kowa har ya gani kowa ya gansu a zahiri. Da in an ce makiya suke sai su ce a'a ku yi nazari. Wai su fa masoya ne suke yanzu komai ya zamto firi. Yanzu to me za ku faɗa mana ƙarya ta kare dinkiya. Dama kungiyar ku an sani ta makiyan ta habu yabo. Gashi an taba katar rabu ne
ruwan tabo burin ku kawo agaji ga mataccen nan na kasan tabo Allahu ya ne muku tunda ku ne magiyan murtaba maimakon ka muke so shugaba mu Allah ma ba mu san shi ba sai da mun rabe ka abu yabo wai ma in banda batan basira dawaye ne aka yi ka ne duniyar da kake dalle anan dawaye ne aka yi ta ne lahira sai yawmul masar dawaye ne aka yi ta ne sallah ko zakka ajmi dawaye an kawo su ne sadaka ko haji umara dawaye an kawo su ne duk abun da ka samu duniya dawaye dai aka baka ne ko ruwan da ake nan duniya dawaye an kayo ta ne ko kitabun nan da kake rike dawaye an kawo ta ne iskan da kake saka anan nawa ne ka ba Allahu ne dukkan ni'imomin nan ase baka san dawa aka baka ne baka san wallahi ko kaki don annabu an kayo su ne maimakon ka muke so shugaba mu Allah ma ba mu san shi ba sai da mun rabe ka abu yabo musulunci na annabu ne ko sallah na annabu ne azumi ma na annabu ne yakka ma na annabu ne sadaka ma na annabu ne aikin haji dudai nasa ne duniyar nan ta annabu ne lahira ma ta annabu ne zammai kasai dun nasa ne amri da hani dun nasa ne me ya rage ba nasa ba Allah ma kan kas nasa ne duka tanto min ka ile ka ne wani aiki sai na zamul huda maimakon ka muke so shugaba mu Allah ma ba mu san shi ba sai da mun rabe ka abu yabo wallahi makiyan annabi kun siga uku kun lalace ga sauri ba gurin zuwa domin lahira san ta annabi ne duniyar nan ma ta annabi ne don waye aka yi ta don annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam ya siga uku ya lalace bai da uzuri ranan gobe kiyama Allah sai ya nika shi a cikin jahannama makiyan annabi ku bar duniya sannan kada ku je lahira san akwai zabbaniyawa wakilan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai kun si ubanku a lahira wallahi Allah bai yi wata halitta wanda ba ta sin alfarma sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam don haka a kiyaye kun saurari kasida daga bakin matasan jama'atu ahbabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Rabi'u Yas'alu da Idrisa Nashidi ayi sauraro lafiya